Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 25. Hajiya mun je gida sai an jima za mu dawo Allah ya raya. Amin din. Wallahi da ma kun yi zaman ku ba sai kun da ba ai kun sha gajiya sosai an gode muku Allah ya muku albarka. Amin Hajiya amma ai dole za mu da saboda na ƙara duba jikin nata don tana buƙatar kulawa. To sai kun dawo an gode sosai ka gaida mu. Mama na ga ta jawo shi an ce ta tafi gida. Dariya ya kawai ya fita da Salim da ke zaune a gefe ya dafe kanshi alamar har yanzu baya jin daɗi. Sai bayan sun fita Salim ya ce me ya kawo Jawahir hospital din nan yanzu? Kallon shi ya sanne ce ka ganta ne? Na fito zan dauki wata a office kawai na ga ta fito daga cikin office ɗinka a sace don ko magana ba ta yi min ba. Ai Salim ina cikin matsala ka san kuwa ta dalilin ta yasa Dina faɗin ba za ta je gida ba a nan za ta zauna ban san me ke damun Jawahir ba kawai sai ganta ne ta zo na so a ce na sallame ta tafi Dina ta zo amma sai da ta zo ta same ta. Shiru Salim ya zo wancan ya ce Allah ya kyauta to. A bakin mota suka same ni tsaye dan Salim ya kalle ni ya ce Ƙanwata zo mu magana mana. Murmushi kawai ne na dole wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Gudun mota ya shiga wajen direba ne kuma na shiga bangaren mai zaman banza ya kalle ni ya ce ki haƙuri don Allah ban su faɗa miki komai ba da baki na ba na so sai dai ki ji daga bakin mijinki ko kuma ki gani da idonki. Na san zuciyarki ce tana nan tana tunanin menene ya haɗa Adin da Jawahir ko? Kallon sa ne su kuma na sha da ƙwalla na ce yaya ban yi mamaki ba saboda na taɓa kiran wayar shi ta ɗaga kuma ta faɗa min cewa kwanan za ta shigo gidana kuma za ta sallame ni. Ta dai faɗa min maganganu kuma ta ƙara shaida min za ta aure Din. Bayan haka ina ganin alama saboda duk ya fara canza halinsa. Na saba baya kaiwa dare amma cikin 'yan kwanakin ya fara kaiwa sannan akwai lokuta da dama za a kira su a waya ba zai taɓa ɗagawa a gabana ba sai dai ya fito waje ya ɗaga. Haka yasa na fara tunanin akwai wani abu kuma ko kana ya ci ƙarfi na yasa ne shiru. Kalona ya ƙara yi sannan ya ce ki haƙuri don Allah zan samu lokaci mu yi magana sosai da ke amma sai dai ina so ki dage da addu'a. Dan mijinki baya cikin hankalin shi. Inda yana tare da Jawahir saboda akan ta muka faɗa wanda muka daɗe ba mu yi ba har na manta rabon da mu faɗa ma da Dim ya kasance har ma mu daina magana sosai a cikin satin nan idan kin duba ai duk satin nan ban zo gidanku ba ko kuma ba ku je ba ko wannan kaɗai ya isa ki yarda da ni cewa baya cikin hankalinsa don haka ki dage da addu'a kawai Allah da shi hayyacinsa kin ji kanwata daga kaina na tare da faɗi nagode yayana Allah ya saka da alkhairi fita yi sanne sake leƙuwa ya ce kar ba ki tafi kina kuka ki goge hawayenki ki kamar babu abin da ya faru za mu magana leta da kaina ne ba tare da na ce komai ba sai na fara akan wannan lamari har suka ɗauki lokaci a waje sannan ya shigo ya zauna yana faɗin kuma baya za mu tafi da Salim mu sauke shi kin ga bai zo da mota ba ban ce komai ba na sauka na koma baya da wani daɗe ba sai gashi ya shigo ya zauna yana faɗin ƙanwata nan kuma kika da ki bar na zauna a baya man tunda a hanya za ku sauke ni rushe na ce a'a yaya na babu komai ai haka muka kama hanyar gida sai da muka fara biyawa aka sauke Salim sannan ɗaya gaba ina jin shi yana yi min magana wai na dawo gaba ne banza da shi na kama danna wayata haka ya saka shi tafiya ba tare da ya ƙara ce min komai ba to muna zuwa gida tun kafin gate man ya zo ya buɗe mana gate na saukar shige ta kofar da na ganta a buɗe ina shiga falon na wuce sama bathroom kawai na shiga na wanka tare da ɗaulo a rana na fito nufi da kayan da zan saka tare da saka hijab ɗina a kan towel ɗin da ke jikina na ɗauki kiram ɗina da turare na fito daga cikin ɗakin a falon sama na same shi yana zaune ya zuba uban tagumi haka suka na kautar da kaina kamar ban ganshi ba na sauka ƙasa ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasa na shiga na saka kayana ina shirin tada sallah na ga ashe lokaci bai yi ba koma ne bakin gadon da ɗakin da kwanta ina tunanin wannan rayuwa da nake shirin shiga ciki ina tunanin mene wa Jawahir da take shirin hargitsa min tunani na me take nema a waje na amsar da guda ɗaya shan ita ce mijina take so gabana ne mummunan faɗuwa nan da na ji hawaye da ke ta ƙoƙarin dannewa sun sauko min kuka na fara ina ambatan sunan Allah ina kwance ina kuka ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba Dini kuwa bi na yi da ido cikin tashin hankali don ya san yau dai komai ya dagule masa ganin zaman ba zai kai shi bai saka shi tashi ya shiga bedroom rage kayan jikinsa ya shiga bathroom don ya wanka ko zai ji daɗin jikin shi bayan ya gama wanka ya fito falon ƙasa ya ganin babu alamar na zauna a falon ya saka shi buɗe ɗaya daga cikin bedroom ɗin falon nan baya ga bana ne ya ƙara buɗe wani cikin tashin hankali sai ya gani kwance na haɗa jikina waje ɗaya ga hawaye ya wanke min fuska na haka ya saka ya ƙara jin tausayi na ya ƙara so ɗakin tare da zauna a bakin gado yana kallo na shi kan rasa dalilin da yasa yake son auren Jawahir ji yake idan bai aure ta ba zai iya rayuwa ba amma yau ina jin kamar zai iya fasa auren ta dan baya son tashin hankalinta kwanta ya tare da jawo ta a jikinsa suka kwanta yana ta tunani kala kala har bacci ya ɗauke shi ma ni ce na fara farka na ga yadda na shige jikin shi ina bacci kaina yana saman ƙirjinsa na saka hannuna na riko bayan shi ma haka ya rike ni kamar za a raba mu in bude ido na gama haka ne sauri na ƙoƙarin tashi na ji ya ƙara rike ni sosai yana shafa bayana tare da faɗin baby
barkanki da tashi. Haɗe fuska nan tare da tashi daga jikin shi ina ƙoƙarin magana. Na faɗa cikin firgici na fara bin jikina da kallo. Riga da zani na saka na atamfa amma yanzu babu komai a jikina sai bra da underwear. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bani ba don na san ba lokacin ba san lokacin da na cire kayana ba daga jikina ba. Shiru ina tunani sai kuma na tashi don na san shine ya min wannan abin. Toilet din ɗakin na shiga na yi alwala don har uku ta kusa. Lokacin da na fito na samu ya fita daga cikin ɗakin. Bayan na daina sallah na zauna na yi addu'a sosai sannan na tashi na fito. Ina zaune a falo alamar yanzu ya idar da sallah kenan. Ɗauke kaina na shige kicin ba tare na ƙara kallon shi. Na ɗago daga kallo ɗayan da na yi masa. Tashi ya bi bayana tare da faɗin. Kar ki ɗora girki na mana oda yanzu za a kawo. Ban kula shi ba kawai na juya na raba ta jikin gefen sa na fito daga cikin kicin din. Na samu waje a falo na zauna bayan na kunna TV. Fitowa ya samu kusa da ni ya zauna yana faɗin. Wai me ya fara ka ina ta magana ki min shiru ne? Ban ce komai ba don ba na son da ya kuka. Kuma na san inda na buɗe baki zai yi magana kuka zan yi. Maganar duniya ya min ne shiru na ƙi yin magana har ya gaji shi ma ya shiru. Muna nan zaune babu mai magana har aka kira shi akan an kama masa oda din da yake. Zuwa ya karɓo da ya zauna tare da haɗe da yace. Tashi da kuma na plate da cups. Kallon shi yana shirin cewa na ƙoshi gane yadda ya haɗe rai ne sukan tashi ba tare da na yi magana ba. Ɗaukowa na zauna tare da buɗe abincin na juye shi sannan na saka spoons na zuba drinks ɗin na ja baya na zauna. Na gama ne saka shi sakowa ya zauna muka fara ci kaɗan. Na ci na miƙe zan bar wajen na ji ya ce. Dawo ki zauna ki ci abincin nan. Ban yadda na kalle shi ba na ce na ƙoshi fa. Ban san musu ruwa haka ki zauna ko kuma ranke ɓaci yanzu wallahi. Kallon shi ne cikin mamaki sannan na ce. Ai idan baka sani ba to ka sani ni na ya daɗe da ɓaci don haka ban ga wani ɓacin rai wani ɓacin rai da zai biyo baya ba kuma bayan wanda nake ciki. Ina faɗa haka shige cikin bedroom na rufe kofar tare da saka ki. Na kwanta kan gado na fara kuka. Haka ne ta kuka na har na ji an kira sallar asar na tashi na je nesa na koma na kwanta. Ina nan kwance ina fama da sani har magariba ta kusa don haka na tashi na fito falon. Ina zama na ci tafiyar shi yana sakowa daga sama haka ya saka na juya na kalle shi. Ya canza kaya zuwa manyan kaya haka yasa na gane asibiti zai tafi ila don haka na miƙe na koma bedroom ɗin na ɗauko hijab ɗina na fito. Samun shi ne zaune a falo yana amsa waya ji ne yana faɗin. Yanzu zan shigo insha Allah so nake ne sallah sannan okay sai na zo yana faɗa haka ya gashe wayar. Yana kallo na cikin mamaki. Sama na haye na shirya hijab ɗina na ɗauko ɗan kwallon ɗaura tare da mayafi. Ban fita ba sai na shige toilet ne alwala sannan na sako samun shi ne zaune har yanzu. Ni ma na samu wata kujera na zauna ina danna wayata. Bai ce min ba ban ce masa ba har aka kira sallah ya tashi fita daga falon. Mun bayan shi na ga waje don haka na dawo na sallata tare da zama ina jiran masallaci su idan. Tashi ne tare da gyara zaman mayafi na kashe komai na falon sannan na fita a falon. Kulle kofar falon ne da ki inda na ɗauko sannan na ƙarasa fitowa farfajiyar gidan. Ban daɗe da tsayuwa ba sai gashi a ƙaraso. Kallon na yake cike da mamaki ni kuwa na ƙi yadda mu haɗa idanun da shi na fara ƙoƙarin buɗe motar. Jin ya danna remote ɗin motar ya buɗe. Shiga ne gaba na zauna tare da ƙara haɗe fuskata shi ma bai ce min komai bai shiga tare da yi wa motar ki muka bar gidan. Bayan gate man ya buɗe gate ɗin. Mun nisa sosai sannan na iya buɗe bakina. Cikin sanyi na ce masa ba za a siya musu komai ba. Kallo na ya kau da kansa sai da na fidda ran zai bani amsa sannan ya ce me za a siya. Sai da na yatsa fuska na ce ko ma menene ma. Kallo na yi sannan ya ɗauke kansa. Wajen wani store ya tsaya ya fita ban yi niyyar fita ba balle na bi shi ganin da ya nayi zama na ya saka shi zagayo ya buɗe min yana faɗin. Waye dan aikin ki da zaki zauna ba zaki zo mu je ki zaɓa abin da za a saya ba. Sauka ne muka jera muna tafiya babu mai tanka wani. A haka muka shiga sai lokacin ya ce ki haɗa musu kayan ti da wannan abin da ake sakawa babies saboda Salim bai jin daɗi yana gida a kwance da muka ajiye shi bai kuma samu damar siya musu komai ya kai ba. To kawai na ce babu wanda ya ƙara kula wani har muka yi sayayyar kayan ti ɗin da pampers na baby da duk wani abubuwa da za su buƙata har da riguna sannan muka je wajen biyan kuɗi ya biya muka fito muka tafi. Mun samu Hajiyan Dija a zaune sai maman Salim sai wata ƙanwar Hajiya wadda za ta zauna da Dija a hospital ɗin. Dan muka gaisa muka yi musu ya mai jiki sannan na samu kusa da Dija na zauna shi kuma ya fita. A lokacin bata tashi daga bacci ba. Kayan da muka zo da su Hajiya ta buɗe tana faɗin. Sannan ku da ɗawainiya har da kayan shayi ga su ma ɗazun yayana da ya zo ya fita ya siyo don ya ji Salim babu lafiya. An gode muku sosai Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ba ku ɗan aiki. Suka amsa da amin ni da cikin rana na amsa don har cikin zuciyata ina son na ga ƴaƴana ni ma. Muna nan zaune har aka sallar isha'i na tashi dan ina da alwala ta haida na zauna su kuma da suka tafi sannan sai lokacin da ta farka tana bude idanu sannan na fare mata ta kalle ni sannan ta bude baki da kyar ta ce ina yaya Salim yake. Hannunta na rike na ce ya je gida shiru ta bata ƙara magana ba sai kawo an Hajiya ta shigo ɗakin don dama fita suka je masallacin cikin hospital ɗin.
sannan ta mata tare da faɗin, Dina, kira mijin naki ya duba ta sai a bata ati ta sha ko? To na ce mata kawai na tashi na fita. Ko da na je office ɗin baya na haka ya saka jikina ya bani ya tafi lallashin budurwar tashi kenan. Raina ya ɓaci sosai haka ya saka na samu waje na zauna. Na ɗan da zaune sannan na tashi na ƙarasa ɗakin na faɗa mata baya na. Kallon na ta sanar ta ce, kira sha waya don Allah mu ji me za a iya bata yanzu. To na ce na ɗauki waya na fara kiran nashi. DJ sai kallo na take yi haka ya saka ta ɗan fuskanci na saki fuskata dan na san ta gane raina ya ɓace yake. Ina ɗaukan na juya ina faɗin. Dan barka an ji office ɗinka baka da me za a bata ta ci. Shiru ya bai magana ba haka ya saka na gane haushi ya ji ban yi ko sallama ba. Sai da Elisa ya ce a bata ci ga mu nan zuwa. Ban ce komai ba na kashe mai tare da kallon anti na ce. Anti ya ce a bata ci shawai gashi nan zuwa yanzu. To masha Allah faɗa na haɗa mata ti ɗin ni kuma na waje na nufi gurin baby ɗin na ɗauke ta. Bayan ta gama shin ti ɗin tana gida a jikin gadon ni kuma ina bakin gadon zaune da baby a hannuna wadda ta tashi daga cikin bacci tana son yin kuka ita ma. Kusan tare suka shigo da Sajiya haka ya saka na fara ƙoƙarin miƙewa na bar wajen Salim da ya ce ki zaman ki maman baby. Dariya suka dukkanin su ne kwane murmushi na koma na zauna. Dukkan su fita suka waje suka bar mu daga ni sai yaya Salim ɗin Dadin wanda shi ne ya matsa kusa da DJ yana faɗa. Sannan mu da ya ƙarfin jikin naki yanzu ya ke ji. Murmushi ta sanar ta ce da sauƙi yanzu ba na jin ƙarfin jikina sosai sai ciwon mara. Oke wannan normal ne babu damuwa za ki warware insha Allah. Kin sha maganin dai ko? Na sha bayan na sha tip. Oke Allah ya ƙara sauƙi sannu. Amin na gode yayan. Komawa gefe yana kallo na ni kuwa ganin ya tsara min idanu da suka ni kautar da kaina ta da sun koyar da kaina. Ina taɓa hannun baby. Gani yaya Salim ya matso kusa da matar shi saka tashi da sauri ta da faɗi. Yaya ga bebin zan je waje na dawo. Karɓar ta yaya yana murmushi. Kafin ne hanyar fita din har ya riga ni fita. Haka ya saka na fita a sanye. Ganin Saji ya sa na ji daɗi don ba na son yi min magana. Ƙara sa ne wajen su tare da zama kusa da Anta Amina. Ina suke ni dai ina zaune har wani lokaci. Dan da ne yayi Salim ya fito ya saka tashi na koma cikin ɗakin. Samun ta ne zaune bebin na kan kafarta na zauna ina faɗin. Mai jego sannu murmushi ta sanar ta ce. Ke ma kwana nawa ne da rana ina kallon bebin na ce. Allah bebin nan da ke take kama. Kalluwa tana murmushi bata ce komai ba. Kalluwa take cike da tuhuma zuwa can ta ce. Ƙawata me aka miki please na ga alamar kina cikin damuwa sosai. Murmushi ne ina niyyar magana hawaye fara zubowa na kasa faɗar abin da zan ce. Hankalin DJ ya tashi nan ta fara tambaya ta. Diye me ya faru? Me aka miki tunda na farka na ga baki cikin farin ciki please ki faɗa min abin da ke damun ki ƙawata don Allah. Ta ƙarasa faɗa tana ajiye bebin a kusa da ita ta da riƙo hannuna. Kuka na fara sosai ina girgiza mata kaina ta ƙara buɗe baki za ta magana. Sai ko aka buɗe ƙofar room ɗin. Ban ɗago ba ina sunkuya jikinta yana kuka don ko da na yi ƙoƙarin tsaida shi ba zan iya ba. Haka yasa ban ɗago ba na ci gaba da yin abuna. Sunkuyawa ta daidai kunne na ta ce ki haƙuri za mu magana da ita. Ga yadin ya shigo ta da ya sani. Ji abin ta ce ne suka ni na ji wani sabon kuka na taho min amma daurewa ne ya tashi tare da goge fuska da mayafin jikina. Ban kalle su ba amma jikina ya bani kallo na sake haka ya saka ni shiru ina kallon hannuna. Ya Salim ne magana ya ce ƙanwata tashi ku za ku je gida dare na yi. Kiɗa masa kai ne ba tare na ce masa komai ba. Tashi ne kawai ne waje ba tare da na yi wa kowa magana ba. Ina fita na samu a Hajiya da mama sun tafi sai Anta Amina kawai da waka ne mata sallama na fita wajen mota. Na tsaya ina jiran shi. Ban wani daɗe a wajen ba na gan sun taho tare suna magana. Waje suka samu suna ta magana a yadda na ga suna magana na gana cewa magana ta ake don haka na juya tare da haɗa kaina da mota ina kuka. Ina ta kuka na ban san lokacin da ya ƙara sojan ba sai jin sa na yana faɗa. Idan kin gama kukan ki shiga mu je gida tunda kin gama nuna kowa na hospital din nan ina yankan naman ki ne a gida ina ci kullum ko ya faɗa cikin bacin rai. Buɗe mu motar na zauna ya rufe ta da koma bangaren direba yawan motar ki muka bar hospital din. Mun yi tafiya mai ɗan nisa sannan ya fara faɗin. Haba Dina ko mene miki ai ba kamata ki zauna kina kuka ba har Hajiyar Dija da maman Salim su ganki. To me ma ne miki da zaki zauna kina wannan kukan? Yare da kika gani a office ɗina. Kin san ta Jawahir shi yar gidan abokin dadi. To menene kuma na kuka? Da har zaki bari su shigo su ganki kina kuka. Ya ƙara faɗi yana kallo na. Ni ma kallon nashi ne sanan na ce. Ni dai babu wanda ya gani. Ƙarya na miki kenan? Shi ne masa ban ce komai ba har ya tsaya ya siya mana abin da zamu ci muka ƙarasa gida. Ina shiga na haye sama na haɗo duk abin da na san zan yi amfani da shi na da ɗakin ƙasa. Wannan ne bacci a ciki da rana. A nan ne wanka sa na fito don na ci abinci saboda ina jin yunwa. Samun shi ne zaune a falon ƙasa yana kallo na. Nan na shiga kicin na ɗauko plate da cups. Ina da na zauna daga ƙasa na zuba. Nawa kawai na zuba masa sannan na miƙe. Ta da zuba drinks na ɗakin. Bi na da kallo kawai har na shige na kulle ƙofa. Bayan na gama cin abinci na shige toilet ne brush sannan na zo na kwanta.
Ina kwance ina ta yin tunani na har bacci ya fara ɗauka ta. Kawai ji ne mutum yana taɓa na haka iska na tashi a firgice ina kallon shi. Bai ce komin komai ba ya fara shirin kwanciya yana gyarawa. Mamaki ne ya kama ni kawai na saki baki na ina kallon shi. Ni dai na san sai da na kulle kofar nan da ki kuma ga ki din a kusa da ni. To ai na ya bude kofar kuma. Katsa min tunani wajen faɗin. Kar ki zurfafa tunaninki kin san ba zan iya kwanciya ni ɗaya ba. Don haka duk abin da zai haɗa da ke kar ki ƙara ƙoƙarin raba mana ɗaki kin ji ko? Ƙoƙarin sauka na fara ina faɗin. Ai ko ba zan kwana ɗaki ɗaya da kai ba gaskiya ni dai. Haka wacce na nuna bana ra'ayin kwana ɗaki ɗaya da kai. Ba sai kowa ya kwanta inda yake so ba na ƙarasa magana ina fita daga ɗakin ba tare da na tsaya jin abin da yake faɗi. Sama da koma na shiga ɗakin da ke kusa da wanda muke amfani da shi. A nan na kwanta ta da fara rero kuka. Na yanzu na sani ba ni da wani gata sai Allah. Tunda din zai auri Jawahir shikenan sai na zama 'yar kallo a komai. Kiriki ya min laifi amma kuma yanzu ya nuna bai min komai ba. Ƙoƙarin ɗora min laifin ma yake shikenan. Duk abin da zai min ba zan nuna ba saboda ba ni da zuciya a jikina. Ina gaskiya ba zan ɗauki wannan abin ba. Ina dan kwance ina ta sakawa da kwancewa har ban san lokaci yayi ba. Sai dai da na duba agogona na ga karfe 3:15. Haka yasa na yunkura zan tashi na jikina yayi nan. Duk na tashi na shige toilet na yi alwala. Sallah na tada kuma a daidai lokacin na ji ana taɓa kofar ɗakin da nake. Magana ya fara a hankali yana faɗin. Dina na san ba bacci kike ba. Ki zo ki buɗe min kofar nan kin ji ko? Ba na son wannan abin da ke min ba. Shiru yayi zuwa wani lokaci sannan ya ƙara faɗin. Allah ranki zai ɓaci idan baki buɗe min ba kina ji ina miki magana. Bayan na san ba bacci kike ba ki zo ki buɗe. A daidai lokacin da ya sallama haka yasa na ƙarasa kofar ɗakin na buɗe ta dawa na tada wata sallar. Shigowa ya samu waje zauna yana kallo na. Ni dai sallah kawai nake ina ƙarawa dan bana son tsayawa ko yaya ne. Sallah nake ban san yawan raka'a da ne ba sai na zauna saman zaman tahiyya ne sallama na miƙe zan ƙara takabbarawa da jawo da jikin shi yana faɗin. Wai me kika ɗauke ni ne Dina? Wato kin bar ni a matsayin sakar shashasha ko? Ina zaune ina jiran ki kina ta wani sallah. Sallan me kike haka? Kina tunanin Allah zai baki lada ne? Sai dan bata man da kika sai Allah ya ki karɓar sallar taki gabaki ɗaya ma. Mene miki da zaki dinga gudu nan? Ki faɗa min ko menene? Ba wai ki je kina yin kuka a cikin mutane ba kina faɗan laifin da ban san nayi miki ba ya ƙarasa cikin fushi. Ya ƙarasa faɗa cikin fushi. Abin ma mamaki ya bani sosai ba kaɗan ba haka ya saka na saki baki ina kallon shi sai kuma na fashe da kukan da ke cikin raina. Tare da kuma kwacewa daga jikin shi na kwanta a gefen gadon ina kuka. Kallona kawai yake ya ma rasa abin faɗi. Shi ba mai son yawan magana bane ba. Don haka kalmomin da zai nemo ya min magana da su ma ya sake masa. Ni kuwa sai da ne kuka na mai isa ta tashi zan fita na ji ɗakin kulle da ke. Haka yasa na gane shi ne kulle da ki ya ɗauke ki ɗin ku ba. Koma na can gefe na kwanta akan wani ɗan kafet da ke ɗakin na juyawa gadon baya. Ina nan kwance shi kuma yana inda na bar shi a zaune har aka fara kiran sallah haka ya saka na tashi na shiga toilet. Kin fitowa ne don so nake ya fita na samu na kulle kofar. Ai kuwa sai da na ji fitar sa sannan na fito da sauri na nufi kofar. Na ji ta a kulle alamar ya ɗauki ɗin ya kulle ni ta waje kenan. Ganin suna shirin idan da sallah a masallaci sa ne saurin tada sallah don kar na makara. Bayan na idan na yi addu'o'in da zan yi na kamu na koma saman gado na kwanta babu wahala bacci ya ɗauke ni. Ban san lokacin ya shigo ba sai da na farka na ga mutum a jikina amanne shi ma yana ta bacci. Duk yara bai kama wanda ya jinya ya wani fayo da shi. Haka yasa na ji tausayin shi akan labarin da yayi Salim din ya bani ya ce. Kanwata wallahi Allah wannan yarinyar ba haka ta bar din ba saboda yadda yake wasu abubuwa please ki dage da addu'a don Allah kar ki zauna haka insha Allah komai zai zo da sauki. Zan je na samu mami ita ma mai magana yana buƙatar addu'a ku sosai please ki dage. Abin da ya faɗo min kenan haka suka na fara hawaye wanda ban so ya sauka a fuskar shi ba. Ya farka daga cikin baccin da yake yi tare da kallo na. Tashi ne daga jikinsa ina ƙoƙarin sauka ya riƙo ni na ƙara kallo na zuwa can ya ce. Yake so na yi ne please ki haƙuri na san ban kyauta ba amma ni ma ba laifi na bane ba. Na kira ta ban ne na kira ta ba wallahi ita ce ta zo don Allah dina ki haƙuri ki daina kukan nan haka. Kar ki ji a kanki wannan lura please ki taimaka min mai ni kai na san tashin hankalin da nake ciki. Daga jiya zuwa yanda na ga rana ta jiya haka na ga dare wallahi yake so ne da na ne wannan fashin da kika ɗauka ne ba na jin daɗin shi. Ba na jin daɗin zaman gidan kwarkwata. Please and please ya ƙarasa yana haɗe hannunsa da duka hannu biyu. Shiru ne hawaye na zuwa min ina kallon gefen gadon ina magana a zuciyata na ce. Dama ka zauna kana bani haƙuri mana bayan kana nan kana ta bin hanya gida kana neman alfarma a je a ba dadi da mommy haƙuri sai da ka ƙara aure ni kuwa sakara ina nan ban san abin da ake ba ko sai yanzu da Allah ya nuna min zaka wani zo kana lallami nan ka tsamin tunani da ƙara jawo da jikin shi yana faɗin yana tafi bayana tsakanin mata da miji sai yadda Allah ya haka ita lallaba ni a haka har ya samu ya biya buƙatar shi sannan muka shiga wanka a tare bayan mun fito muka koma ɗakin mu muka shirya kicin na fara ƙoƙarin ɗora breakfast sai lokacin da lura ashe
Rana ta yi sosai don 11 saura, haka ya saka na shiga da sauri na fara abin da zan yi. Shigowa yana taya ni aikin tare muka gama aikin da shi na zuba na hospital wanda za a kai musu, sannan na ɗauki namu na